Da babu kuskure yarda da shi ibada aiki da shi ibada kin yarda da shi wuta rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun summa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina muhammadin sallallahu alaihi wa sallam amma ba'd assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wal muslimat Juma'a babban rana ga mubinai 20 ga watan 5 shekara ta 2022 aha 19 ga watan Shawwal a hijira na 1440 jiya wani mai lissafi sai tuna zuwa na da aka kai ni umaran dole kurku a shi a rana a ta jiya aka kama ni 19 ga watan yar'ar sai ce yau shekaran ta rabo da umara yau shekara 25 ana sutura wa aleka dan ka dr usman shekira ne ka kai ya ka zane ce ai na karbo sakin jirgina na sakandare suna zuwa sai ga 'yan ganda sun tafi da su abin manta jiya 19 ga wata 5 ya ce shekara na wace 25 ne ce to ka ɗauka ibi na 25 ga 25 ka ga 50 kenan wai kuma bai yarda da haka madam ake ka yarda mu dawo wajen da muke dama a can muke yace awalan yasiru sumaqiya qur'ani masu zakin annabi muhammadu ce da nuri ayan ce da nu basiyawo bani fil ardi akan kasa su dubi aikin Allah fa yanzuru su duba kaifa kana ya kasance o ibadun karshen alladina wa inda min qablin na gaba da su basu ji dadi ba mun share su kan sun kasance na gaba da su a shadda jinin kuwata in kalki ne ba a yi kamar su fawa su suna shan kwaya da wanda dama suke bayar da sassake kawai ake zuwa da safe an gama cin abinci an sha kunu sai a ja sassake sai a tafi yaƙi kawai suna da maganin kibiya suna da maganin kau da bara suna da maganin ne kuma bai ci kayan ya bugo bai kama su wa asarul arda kai noman su ba ya fi noman na mutane yau wajen gonan su ba na wasa ba ne kai wa amal ruwa sun raya kasa ba aksara fiye da mimma amal ruwa fiye da yadda ginin yau yake ginin jiya ya dara na yau amma ran nan ana launin ana iska mai lip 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 wajen kun rusulu sai ga manzanni sun taho masu bilbalke na ce da rubin kamar da mu ma aka taho mana da shi suka ce sun ki fama kana Allah Allah tilbe zali ba yadlimu mai cutar walakin sai dai kanu abusa kun yadlimuna su suka cuci kansu da kansu in dai ka ce qur'ani bai ishe ka ba wata jahannama ai akwai gurin zama thumma kana aqibatan ladina asaa usu da an taka ya rama
sai bar mutum ma ya kunguri ya kato ya sha giya ya bugun dade da mu shekara 70 yana gidan giya tata zinan sa yana yi lafiya zan ba mu da ta baki sai ya dauka ma kaman ya sha rana dai sai a cafke shi kawai to bayan an cafke shi nan fa masu ceto dukkan sun zo ba za a ceto ba me ceton farkon nan ya zo shi ne Annabi Muhammad ya zo da alqur'ani tun da kaki tun da an kama a shikenan kuma ai kana ya kasance aqibatan karshen allazina wa'anda asahu su'e wa'anda suka muna na mummuna aiki ne aiki da suka muna an katam bi ayatillahi shi kare da qur'ani an katam su kare da ayatillahi qur'ani Allah wa kanu sun kasance shi da dokokin Allah ya sahajuna kawai an cewa ma ake yi to mun Allah ya ji ba aya uwa ka kai ai kashe kashe ne aya ka ga ne aya ba wai an kaza ya mana kashe ka ai sai ka dai aya za ka ga aya mu za mu kashe ka daren aya kaza ki Allah mu ce muna neman aya ai yaki in mun je gaban Allah me dalili ne an gaji annabin ka ne kuma muka kashe shi ko shi ne kuma muka samu mutuwa muka zo ci to ku shi ba aljanna su ce ku ci guda banza mu ya tabbata amma to da aka baki ku ban kada ku mataki shi kaga aya a wurin ita kuwa da aka da dade tana fi da taba aka zage ta ka kama fada akan uwar ka da take da taba akwai aya annabin namu ne ba da Allah ne aya annabi Muhammadin ah ba Muhammad Usman dan gungu ba aya a kace ke shine aya Allah ya bada ala qalba thumma yu'idu thumma ilayhi turja'u wa qala Allah sai dai wannan Allah malam aminu dan inda ku ya bada ushi ya fara kago ala qalba halitu summa sannan ana nan a killa ana tukwane yana rushewa bi'iduhu yana maida halittar zuwa gare shi summa sannan ja ilayhi zuwa ga Allah turjauna za a biyo da ku a ran nan ne za ka gane akwai Allah wa yawma damu ba'atu yawma li sulmun yirimu ila wanda mai lawali ya tsaya a zo da mai tuhuma ya tsaya ka hada wanda ba zai maka komai ba duk da haka ka hada da alqur'ani ka daukar dadda ba zai cince ka ba dan ya kullahu min shuraka'in ba shi tare da su ga waɗanda suka tara da Allah shubau ba face wa kanu ranan ma waɗanda aka ce masu ce don sun kasance bi shuraka'in waɗanda suka tara tare da su kafiri ne kowa zai ki kowa alahira ne wani zai yi magana wallahi kuma ka san Allah bane alahira to a nan dole mai yi magana da shi kana fama ka dan samu dan taku da yema alƙasa abu ya gagara in dai da shi kun ba nan ya kamata ma a sheke ka ba ga matakka kuma da hadar aiki ka zaure na fitowa a tole matakka na shiga ina ji shi ka dubi kin ka zaure ba amma yau ka rika kafa mu da chan da lafiya to me har alaka su ne wata iskanci me ne ni ne sai da lafiya to wai jira har su tsare ki na ceto ai nan ya kamata a cece ka wa wa mu wa ya madawu
kwarewa shine tafi musa'ad ga wanda ka nada zai cece ka shi ma yana daure wanda kake tunani zai kama ka din ya taimake ka a daure zo a daure ke yau ma tafi musa'ad ranan da tashi kiyama ke tsayuwa yau ma ina ranan ya jafarrafuna mutane za su rabu kashi biyu فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون فأما الذين آمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا وأن سكي إيمان إلى الله مناجي زمن زم الله مناجي ذا قرآن زلا ما أحدث تكذب بالغبا وعملوا الصالحات suka aiwatar da ayyuka na kwarai muna ciki babu su babu mu fi rawbatin suna cikin dausai yuhbaruna ana faranta musu rai babu su fi rawbatin rawlan ka san ba hausa har ya rawlan anan ba rawle ku ce kula da iyaye na babu su fi rawbatin suna cikin dausai يخبرون عنا فرنسا مصري اللهم ارزقنا منهم واما الذين كفروا ونبروا باياتنا ولقاء الاخره يا حكيم فاولئك في العذاب محضرون واما الذين كفروا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا ونسك سيرنا على ما يبارك الله man zan Allah wani da wani koyar shi da sa alquran ma ne za ka gani so ne kafar duk wanda ka ji ya zaki annabi ya zaki qur'ani ya zaki Allah to sunan sa kafar shi ko maganin kafiri kisa kai baka ji da qur'ani ya ce wace wa innaka fu aymanakum ko ba kai kana idan suka warware zama lafiya da mu bai ta gaba mai ba da hadi min ba da hadi bayan alkawarin su wa nahnu fi dinikum addinin ka shine annabi Muhammad wa ali suka zaki annabi Muhammad fa hajru ayy madar kubur fada fada ma za a kashi ba wannan sinan ya saro fada fada Allah ce fa qatilu ku kace ayy madar kubur shugabannin Allah za a yi ma da su ba da zama lafiya tare da su ban da ba ka san alqur'ani wai kana dan mala arzi na arziya wai baka ga ayar ba Allah dai wannan da kai Allah dai jini ma albarka Allah ya kwashe ma albarka baka ga ayar ba to kai ka zaki annabin a gaba naka ga aya ka zaki annabi a gaba naka billahi da zikake ka zaki duk abin da ba a yi ba ya rage annabi Muhammad wai kace baka ga aya ba to ake ba ga ba mai ma addini bane sinan ne da kai wa baka ga aya ba aya kar wa amma alladhina kafaru wa yakasuna kafir wa kadhabu suka kaiya ta bi ayatina qur'an wa liqa'il akhirat dagamwa da inin karshe fa ulaika alladhina kafaru billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna fil azabi fi jahannama ko daruna nan za a hada to da su fa dumi'ana wa ri'ina tumsuna wa ina tusbihu na ji lokaci dukara ga barago wala wala ka Allah yana tun suna lokacin da suke marai cewa suna yin magariba suna yin isha'i wa yana tusbihuna indari ya waye ma suna sallan asbahi har ma suna da raka'atul fajiri wala mun hamdu godiya ya tabbata ga Allah bis samawati cikin samai ma suna sallah wal ahli da kasai wa ashiya suna sallan isha'i wa yana tusbihuna ma suna yin sallan azhar kai ko ba ka yi dan arniya iya qurinuna ka kan kalimanci liman dalima yanzu ai yazo ya fara kiran gaba ki da ya ce qur'ani kare ka san liman babansa
أين فرعون مات؟ أين كتيان سكن مات؟ وإن كان سائف الملك أين سليمان قد مات؟ Oh, yace yukhrijul hayya hatta shiye fitar da mai mudi min almayyitin daga mushi. Ah, bai da kudi ubansa sai a fito da mai kudi. Babansa bai karatu ba sai a kawo shehin malami. Ko ba akan laifi ba ne. Wa yukhrijul mayyita kuma fitar da mushi min alhayy babansa ma hadda shi ne sai a fito da mai karatu. Da shekara tun da shan rubutu ne yawa sai ka ji an fito da mai kalangu. Allah kar kai mana haka wa yubi la arda Allah na ra'in asa ba da gauciya bayan ta bace zubar ruwa wa kadalika haka yake tukura juna za a fito da ku Allah ya sa mu tashi da gafakan mu na alqur'ani amin amin khalaqakum min turabin thumma ila antum mujammana thumma ila wannan ayati akwai abin da ke nuna mu'jizan buwaya ya tabbata ga Allah an kalaka kun ba shi yayin ku ba min turabin daga yunku kuma sannan can iza an mun sai gashi nan kun zama basharun mutane tan tashi kuna kuna tara ko akan kasa ana tara ko ana kashe ku kuna karuwa ana kashe ku kuna karuwa ana kashe ku kuna karuwa eh mana musulmi da zira da yana da mata hudu a jikaran bana kowa ta haifi bibiyu kaka ta kwata ta samu kaka ga takwas ga hudu ga sirajo kaka shi kada gidansa musulmi ke to in naka bayan shekara biyu irin wannan zai sake rinkuwa bayan shekara biyu irin wannan zai sake rinkuwa wannan sai musulmi wa min ayatihi wa ayati anzalakum min anfusikum wa an kada kada kun yayi ku min an kusa mun daga kawo nan azuwa da nauki nauki yayi an yi ku nauki nauki fari da fanfaki da fadugo da fanko wani kala da ba da ka tashi nan kace matar tara ba ta rike kai kuma azari akai kuma ta kana azari yayi ke jin karbadin da ne kawai dan gungu ka dan dake kaje can amma duk inda kake nan nan aka maka mata da komai da ne wannan a ka ce ai mutanen Sokoto sun fi kaza kaza nan aka yi kawancan matan mutanen Sokoto ne ke jin karbadin da kawai dan gungu ka dan dake kashi ga jirgi ka je Sokoto amma wa min ayati yana daga karfin shi anna halaka lakum ya halice ku min amfu shi ku daga kawunan azwajin ya muku mata litakunu dunku da su ila har zuwa gare ku waja'ala Allah ya sanya bainakum tsakaninku mawadda soyayya lokacin 10,000 tani soyayya kenan in ta dawo gida wa rahama Allah ta baka sai ta tsare dai amma nabi zalika cikin wancan la ayatin akwai ay li qaulin da jama'an da ya tafakka runa suke tunani yawa Allah saka da su Allah saka da su maganin zazzabi kenan wani maganin karfe sanci kaza maganin cancin karfe duk kariya banza kariya boye mun ci amma a zakwato ana ta neman mai da lafiya ina asibiti sai aka ce ci amma mai da lafiya sai dan aka ce kana cikin dalgal kwaci amma yace to ya aka ce akwai miliyan 5 a mota sai cire wannan abin ya cire wannan mata suka zo da abin shi aka ce ina ci aka ce ai ina ci ana miki tare dai nake ji da Allah wa min ayati kalbu samawati wal ardi wa ikhtilafu aljinnatikum wa alwanikum ya inna min zalika lanayatin lil alimin ya hadithu mata dunkun shi bai bukatan ku yi zina shi yasa yace idan matarka Adila da uke ni sun tsufa tunda ba uwarka bace to sai ka canja in aratu mustabdala zawjin makana zawjin wa qad ataytuni ihdihunna kin aran
fala ta'khudhu minhu shay'an yace ah ta'khudhu da kuku hutaran idan mun bina wa an aqwa baqakum ila ba'd wa akanna minkum misaqan kalila kaje suratul nisa ya kuma yanzu saurayi kaman wannan yana da kudi dan mata tara sai gaje da su shi bai haihuwa ita tana haihuwa wata ma ji an fede ta amma shi na miji babu shi ne yake kake jinani ya maka wannan dalili jinan ne baya so kai shi kenan sai ka je ka aure ta daure kwana biyu ta man ta mutu ya to inda kake ba baka ji abin da yace maka banne wal yanta abin min ladina to da ka riga shi ne yace la yajiduna nikahan yanzu shi wannan da zauna da maman abba kamar uwar shashi akwai kudin ne ka fito kai da matarka a gaban a gane wani nan ma kai da sani dan agaji ba ana saukan karatu kowa ya fito da iyali yana ɗaukan hoto sai matan sani ta fito da yayan ta sai sani ya koma kaga Allah bayani yace ya kawo lamun amma yace wal yasta'fifu alladina la yajiduna nikaha la yajiduna wanda ba su samu aure su kame tabrijina hatta yubli yahumullahu min fadlihi aje ka jahara yana zuwa wurin ta yana bata 2500 daga zuwan Yusuf sai ce ga 40 ki ba mama 100 naki sai ka jahara zo ke kina kare Allah yayi bayani kace ba ba daidai bane baka zo wurin masu baki bane su maka bayani ya sa wawa akhab yace wannan ayati yana daga ayoyin Allah har kun samawati halittar samai wal ardin da kasa wahtilaf saba wan alsinatukum an ya murna yin yaran sai kai shu suna zaune da kai yana yare da dan uwansa yana zakin ka sai kai shu bayar me yana zakin ka sai kai shu bashe ma dan uwan su uje ne yana zakin ka sai kai shu baka ji ce to akai kana gulangulan naka ma gulangulan ko da ran dika ce shi bai jin abin da kake faɗa ai gulangulan kake Allah ce to sabawan harshen ma'ana harshe yaran wa alwanukum da kalam bin shi ku aya ba kana jin balaraban ya fika ne kana jin baturan ya fika ne quality ma bari in baka ni ba doctor ba amma na fi ubanka doctor duk inda baki yake mace ko namiji dade wanda zai fari bai yi ko a yayan ka farare ne bakin sai su dade fari kwana bi sai ga yaya mutse kamar alehu da yamma kwalitin din ma ba dai bane na hira da wani balare da kaba mana da kullu sai mu habi yana zuwa daga Syria duk lokacin da yake zuwa Umar nan sai mu zo mu zauna mu hadu Ramadan masha Allah mashakil ya shek ai mashakil kam umurk kam umurk sai ce mu shekara sa 40 ne sai nake to ani 55 nake yanzu nake bishi mata ka kawai ce da nake to ani na da mata kuma ya ma 25 yace an yace an duniya rune gaba ki da ma da ya wani bushewa kamar mika ya rasa alewa kasuwa ya rike ce gaba ki daya kamar shi an kun kuma kana musu ka zo in goyi baya ke ka wajen mutumin na anjar honorable aje a baka buzuwa ku shekara ka dauko yan malamin mika da budurwa zafi ya baka ka aje ku shekara hudu a zo da buzuwa buzuwa sai buzuwan nan ta tsufa wannan sanan halitta ba dai bace halitta ba dai bace ka gane halitta ma ba dai bace dan kuwa ka tsaya a gida mai abin da kai nake yi waqti la fu asnatu da saqa wan qabilunku ba har sai ai launin ku lisanan arabiyyan wato wani ku takal nabi zalika cikin haka ka qur'ani la ayatin akwai alama da yazo tace lil alimina ga masana lil alimina ga mata masani a zo duniya ba sani ce to har sai zo banza ko shekara ka 80 ne ka gane baka gani ko ma qur'ani duk sanin duniya ta banza ce qur'ani shine zaka kai lahira da shi
in ka zo Qur'ani a duniya baka san Qur'ani aka bude Qur'ani kace me an ga dan wuta wa min ayati manamukum bil lail wan nahar wa wajdaukum min qabli inna min zalika la ayatin li qawmin yasma'u yace wa min ayati an khalaqakum min turab yace yace wa min ayati khalqus samawati wal ard kuma da tsari wa min ayati kuma yace yana daga abin da ke nuna Allah Allah ne manamukum bil lail ita ma hajja kaji ma sai da cikin shuru da gobi sun yi shuru shi mai gadin da ka aje karan shi mai kama harka manamukum baccin bil lail da dare wan nahar da ma kini ku kan kan ta amma a kini wakti gamku bidanku min balali kyautar sa in ka kamo dun a zauna a masallaci da ranar su ma da ajin ba aiki ne gwanjo mai ci ba ta baka su ba kasuwa ko da shi kasuwa tana zaune ma sai ga wasu kaje da wani na zaune sai zo ya same ka ko ka san da kake sai da dila kaza kaza ce karshu ke ba shi abinci ce sai ka ja ku fita sai a je ai harka lafiya ina zuwa ce ma daga da na zuwa ka samu wafi ga ku min kwabali kyautar sa inna fi zalika cikin haka la ayati akwai ayoyi li qaumin yasma'una al-qur'ana in dai baka san qur'ani ba a wannan rufa wallahi abu ya lalace maka magana shekaru ba za ka je makaranta ba ka aji wani babban mutum da ce zan je in gaida shi a tudun wadana sai mai damu wanda yake kwa min karatun qur'ani sai azan je gaida shi za ka je ka samu mai karatun qur'ani nace mai kace yace karatun qur'ani kace to ka samu baki cikin wannan zan je na ce bai kace yace ai bai da aiki sai Allah sa a masa karatun Qur'ani wannan ji yasan ashe in dare yayi karatun Qur'ani sai da safe ya fito a jabili nace Qur'ani sai bai da aiki sai karatun Qur'ani kuma na allo na allo aiki yasa a dage da za a ga an sa wasu a cikin nan kai ka yanke musu wuta su kuma sunan ka ba su aljanna ka gama laika nan ce za ka ci uban ka yau ai harka sai Allah a hada da cikin wa min ayati yurikum al-barqa wa tama wa yunzilu wa yunzilu min as-sama'i ma'an wa yuhyi bihi al-ardha ba'da mawtiha Allah Allah shi ake so ka kawo masu littattafanka su nuna mana irin wannan yurikum albarka ba kana zan sai ka ga walkiyama ba sai Allah da iko ko take ya raje ka ga walkiya baka da musun cewa ruwa za a yi kawai wanda ke cikin halin ka kana kai kace da je ji tsoro wanda ba sarkin noma irin mu shi alhamdulillah lokaci da muna ya bado wa yanzilu Allah na sauka wa mina sama'i daga sama ma a wata ruwa ka dubi wasa masa babu da ciyar ci ya fi kuma kowanne daɗi da sanyi daga sama kuma na kusa nan duniyar sama nan na kusa wai ni gina arna Allah ya raya duniya ne ba da mauti ya bayan duniyar ta mashi na fi zalika cikin haka la ayatin li qaumin ya'qilun na farko sai ya nabi yace li qaumin yatafakkarun na gaba ce la ayatin lil alimin na biye shi ali kan ya kuma gudar qur'an wannan da zai ce li qauni ya aqiluna masu kaman san sun yadda su duba su gane akwai hali wa min ayati adamu as-sama'u wal ardu bi amri ya thumma ila da'akum da'atan min al-ardi ila antum tukhrujun Allah Allah ne babu Allah sai dai wannan Allah an ta kuma sama ga sama tana sai wal ardu da kasa har ma ka amince ba wani motsi
sai dai ranan ana zaune da kasan ake yagari da haka za a yago ta idan sama'un fadara idan sama'un shaqaq ya yajirka an ta kuma sama'u sama'a ta daura tsayuwa wani arzikin da kafa sai ce bai amuri da umarnin sa ba ko akwai wani wanda ya tsaye da sama da kasa ba da umarnin Allah ba su ba sa manja idza da'akumullahu da'awatan min al-ardh idan Allah yayi kira ba girenge ba kafiri idan yayi kira duk wanda ke karka ba idza antum sika gansu ta harijuna ana ta fitowa ya harijuna min al-ajdad sirra'a ka'annakum ila nusbin yuhibu an sai ka na fito ba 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 kuma ba mai wando za a yi kallo ba mai wando tumbur tumbur in ji wa'azin wani tsoho kashin ranar tashin kiyama za a tashi tumbur tumbur sai na na Aisha da tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam sha Allahu akbar ya ya lamarin ga surki ga surkuwa wai ka ji lafiya da yake magana surki da surkuwa surki a tafiye zai zo surkin nan kai wai ba su san Allah lafiyar da yake magana surki mata ce da aka ce tumbur tumbur idan ruwan ka da tashi kan amma dai wato ba sa kusa da alqur'ani sun yi nisa da alqur'ani sun yi kusa da tsunyoyi a ai isa an tun ta kharijo na za ku daura fitowa wala ma bil samawati wala aqulu lawo da masalu da ala misali madaukaki na wurin al din samawati cikin samai wal ardh da kasa wagoran ya buwa ya da da baya Allah ya ce ga yadda zai kuma ji din tsoron wasu ya da da baya bai da Allah baka san Allah alhakim kuma gwani daraba lakum madalam min anfusikum kashi mana allakum kaida da mai da makan da Ibrahim dan ga misali nan da ya faɗa kana da shago ne babba fiye da masallacin da mashin ake sayo ko shi mai mashin da gasu na buje ta na ka amma kana da dama da amir inda ba dan kai da ka zo sai ka ci a ba dan gungu biyar sai ma da ni ne ce a ba dabbai hudu a wani za ka bari malam aminu ya bayar kyauta ma da duniya yiwu me ya na ainihin kuban sa ne wai ka yi kuna sun haka wato ba zai yiwu ba
to maka misali da tsaraga nawa gidan mai zai ke nan ka mutu abin kuka bayan ya zo mana mai kuma ba musaraka sai abuwar da zai ce to bayan zaraka ma ya ce a kara maka wani kuma ya kara maka 2000 ashe duka ba zai yi ba tarkuwa wannan mai yiwa to ga abin da Allah ya ce sannan faɗa maka abin da yake so ya gaya maka daraballahu lakum matalan Allah ya sa muku wata misali amma min anfusikum bisa kawo da ku ku bayi a wani ya ce ba bawa kai ba mu har gobe kiyama kuwa da ka zo kana neman dako kare da jabban ma nan ta ku ka zo kana mu hadan mala yau da akwai da za a share ku na ba mu ne ma dai ka ba dai mana ba za a taba maka doka ce to duk sabin da za ta share duk sabin da za ka yi kuma in wata za a ji aka ku wanda za ka zo koran da nan kai kace mai ba ya kai da na zarar da ke ka aiki kai ba bawa bane kar ka zo mana kan tare ai yanzu bai ba ka dai misali ne ta kanka raba da mu mabatan na sa mu misali ne na amfusi har shin lakun yana gare ku dama ni ma malakan aymanukum abinda daman ku suka mallaka ai dan naka karkashin mulkin ka yake bawan ma karkashin mulkin ka yake amma Allah na magana ni shuraka a kuri tarayya ke ma da zakana ku na ba ku arziki kai kai kautar 2000 shi ma ya kautar 2000 o ba zai yi ba to ai bibi fa matarka dan kallin tai sai Allah ya sha fa antum fi sawa ku zama dai ne ba a jiki da mai gida ya fi kuma yanzu na matar kiran ya ce ya ba da dubiyar ce ne ma na ba ka dubiyar a kuma cikin kudin mai gidan fa antum fi sawa kai ya ce ta khafunahu kuna tsoron halakar dukiyar kalifatukum kamar da ku kuke tsoro kuke kada lalace su ma haka suke tsoro ku zama ka faɗa ku daya bai yiwa shi Allah ya faɗa kai ma ka faɗa shi ya faɗa annabi ya faɗa haba wa dai ba ne ku ka zo Qur'ani Qur'ani an Allah ya faɗa annabi ya faɗa da kabi inda annabi ran nan yace inni akhabu in ataitu rabbi yace inna sa'a rabbuna lidai inna sa'a rabbuna lidai ya kafa doka annabi yace ba haka ba ai ba zai wato anan ma da bayin ku da ayan ku ba zai yi daidai ba amma kuma kai zaka bar wani kado da garga zai shirya maka addini wanda wajen lamarin nan ka zo an kwace ka zo an kwace yanzu wani daga cefai ku ba su ma ba za a gane a fili ba ka zane da fasu da ayati muke raba ayoyi ne kawami ya a kiru masu kamantar a shefa zai yi ba to haka kuma in Allah ya taba doka ba wani halittar da su zai kariya ga yadda ba ka kai yadda ai tarayya da kai Malam Ibrahim Bello akan kudin aljihun ka to da an tashi mun bai dai tarayya da shi ba gaskiya ba ba ku da aljihun ka ba ka kuma ne da baba ka ba da kyauta na 2000 dan ka bayar bayar ko yaro gidan ka bayar bayar sai ka ce a kai wata kan za ku biya ni kayan nan a to shi Allah shi kuma ya faɗi doka kai ma ka zo da taka doka kai ka faɗa kaya bala yi ba yanzu ne da mu Ibrahim da bai ina ma ina da matar sai da son ta kamar ya yace ya ba mu fitima da ta ba da wani yace ba zai to shi Allah ya taba doka wani kuma ya zo ya kama doka shi ne Allah ke ga mana a in wani ya kama doka ya zan wali da risala ko buhari da musulmi to sai ka faɗa ke nan da Allah domin wannan da yake kan kaza ai tawa ne dukkan mun nan bayin Allah ne mu dan kalle ma ba kan ba mu dan kalle mun yadda ko bayin Allah ne to Allah ya kama doka wani kuma ya kama doka eh ba ki da Allah ba da shugaban kaza yace ya bude boda to ga muke bude wani yace ya bude
ga abu alayhi a kwance yace ni ga abu da bola tunda ya kuma sauka kuma bola bola mutum ne yi shi bai zama tunda ni bola na bude yake ba kai Najeriya ne za ta da su muku tunda ni ma bola yake bude ai yanzu ma rage muku kwalifi ne lokacin da yace bola ba a bude ba ai ta ga hanje a Najeriya a duniya da ta lafiya duniya bai mai hankali na Najeriya dan Najeriya da hankali idan kai rubi shi to sai to wai bude waye in ka bude ta to zare waye kawai dan a bari ta ba Allah kafin mu zo da izala sunanka musulmi kafin izala kai sunanka musulmi to kai kuma da kawo da faila kafin failar ta zo sunanka musulmi to yaya aka yi kamata yanzu mun mude faila mu ahlu sunna ne hanya ba bace ba kuwa amma da mun ba shi a gare su min nasirin mai taimako ba ne mu da dinin ani ba Ba kai kuma ba haka yi ba
sunanin kuma da munibina ilayhi wa taqu wa aqimus sala wa la takunu min al mushrikin illal ladina farramu dinahum wa kanu shi'a kabin da azama haka mana wa'azi mu koma gurin Allah mu roki Allah shi Allah yana so a roke shi shi ma da Ibrahim shi ke kuma so a roke kabin da ai da ke mu neman ni miliyan uku ne ke shi shi kuma ka san adadin miliyoyin Allah to ai ke zaki a roke ni ko na miliyan uku ne da ka bada 100,000 to 90,000 amma ka ala da ka bada 100,000 yanzu kudin ka sauran miliyan 200,000 to kaga ai roko na kaga za ne mutan shi hankali ke to shi ko Allah fa la abu wala ku sa shi yasa shi a roke shi ko tsayin dalin kasar ku ya baka kai azumi tsayin dalin kawai ya mata kamar kamar ne ma Annabi Sulaiman kai ai ki ta ta shi Allah yana da shi yasa shi ku roke ni ku roke ni da kada dole ba Allah ka san dai kazali ka san kazali ka san kazali to roke ni musulmi na tsada ne ana tsada ne da kungiya munibina ilai kuma su mai da lamari zuwa ga Allah wata ku kuma ku kiyaye shi eh ba ma goron kade ba wata ku a hirin da shi kana taka shi na rama tunda yana rubuce wa aqimus salam abin da kace babu mun mun ce akwai ka kai da sallah wala takunu min al-mushrikina kar ka zama wani cikin yan gungiyoyi qur'ani maka sai kawo min din bayani min allazina farraqu dinahum wanda suka raba addinin su wannan nazar islam wannan izala wannan fitiyani wannan jirdin lahi wannan ahmadiyya tabu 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 wa kanu shi'a wa kanu shi'a kuka zama shi'a izala shi'a tariqa shi'a nazar islam shi'a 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 ma'anan shi'a da jama'a daban ku zama sunan ku musulmi kullu hizbin bima ladayhi kabi da izala ke saka kariya ga hoton malam sai shiga assalamu alaikum wa alaikum assalam a shiga malam daga alhamdulillah alhamdulillah na ga hoton shi bismillah Allah ba musulmi daban wanda da duk inda kaga musulmi dan uwan kullu hizbin da wannan shi ka ka sai dan wai idan la laki Allah za ka tabayi ba idan ka ka bi mala dai him fari sai dai idan to kai ba dai idan mari mali za ta gare ka zama kan dai ka bai ayna to ma bai hada mu da kai kada da kuma da gaske muke sai Allah ya ce muke da gaske muke kila mai kura eh me ne ke yin ka da cijo kada wa ila man janna da mu da rabbum munibina ilayhi thumma ila masu Qur'ani sallah daga garin Ibbi sun je wa'azi na kasa a Law wato garin su Abdullahi Balalaw akwai wani Ibrahim da yazo nan ya gade anan shi ya gaya ka shi dan izala ne Allah ya gane da shi fanki izala shi mun tauƙin sai ga ci jihar Taraba masu Qur'ani a je wa'azi to wa'azi ya gudana da aka kira Balalaw da ce musu umfan ba sai aka kira wani Ibrahim mutumin jalin babban malami ne nasu wanda ya ce iyayen Annabi na huta Jalil Jalil wane Jalil Jalil ya ce eh Annabi ya riya ya dade a Kaduna suna nan a farko dole ne masu Qur'ani ayyun yawa
haka ce abu ana zo a bada wasu ne su zo su tarbe su wala wala a launan su da suka yi wa'azin su idan da suka turo wawaye suna take da harshe a su dai sai da suka kai gari yawa gari yawaye suna ta wa'azin alqur'ani a jaha yanzu wa'azi ake jaha da mutanen Kamaru mutanen ina ne matasa irin su duk wannan din nan su zo to kaga malami ka ga irin su wannan waye sunan shi ne waye Salihu da dai da kaga jikan ka me zaka ce mishi kuma aya ba zai ji kunya ka ba da fa maka aya ne ya shi ajiba kan kaji billahi kuma kaji ne ba kan kaji kaji ne mana ba ji bane ballan tausaya maka kaga tsoho yazo dike kaya na nake dan ci arawa ba wannan da ci arawa ne kana bukatar ci arawa ne ai yasa ji wannan kabacin da yazo sun ci arawa ka gauna sarki ne da masa bayanin shi to ka kashi sira din nan ka ta filan nan nace to haka za a bi ti sai sai arawa na bar maka shi ba zai yi to won kai to kaga matasa muke cewa su tashi su yi karatu ai su ne da lafiya yanzu a cika ba irin su galibai su zai kama yi tsoron wata ba don yi mu shigo yi haka kuma ya gime ni gani da kake gani ba kai kan dogo ba ya gime ni to mu yanzu sai maneji awa tsoro irin su ne da sana irin su man tsawon tankama irin su ba fani ya haya irin su wani duk waɗanda suke ganin kamar za su ture gini kafin shi samun mai wa'azi gari yake kamar zai ture gini bai san ginin annabi Muhammad ma dan ya barka ba ya gama basirarsa da kare samun mutum ɗaya farar da kasuwa da ƙar a yi alamakin zai kori jakuna babban da yake nema sai ya gama sai dawo da haka ya samu kone ba haka mai wa'azi zai je ya tabi ya tabi ya tabi da ƙar ya samu jakadar da kakan mara aminu ya samu wani tsoshi kudin da zo a maganar nasu akwai abin duba da ƙar shi yasa Allah ya zo ya ce in sun yi wa'azi in a dariya illa arasa inda za a ji adadin wanda za ka kama ne to kai ma mai wani ba za ka kama ladan ce kakai Allah zai biya wai ba ka ga wannan rumar zuwa Allah ai shi yake to na ga Allahumma atina min dunya Yeah.